wanda yake nan ya isar ma wanda bai nan wal walidul walad uba ya isar mata ila yawmul kiyama yawa kun ga wannan maganan annabi waye nai da wayanda suke gaban sa ne kawo yanayi har zuwa ran kiyamar ko wannan shine wasiyan annabi kuma shi ma duk uba ya tabbatar ya aje dan sa ya gaya masa cewa ga abinda annabi ya faɗa koda ba duka bai ce ka ji abinda annabi ya ce ranan gadir ko wasiyan da yake nan nayi maka wannan wasiya ila yawmul qiyamah wa sayaj'alunaha mulka zafi su mai she ta sarauta mai annabi ya ce na batta inni ad'uha imamatan wa wurafa wa sayaj'alunaha mulka za su mai she ta sarauta banda kwace ala la'anna allahul ghasibina wal muktasibin ku saurara Allah ya tsine ma masu kwace kwacen imama su koma da shi mulk da muktasibin masu bitan su kwata koda ba su kwatan ba daga cikin su akwai wanda ya bi iya kwata bai samu ba haye cika la'ananne inda ya samu da ya kwata muktasib ke wa inda hasana burgu lakum ayyuha thaqalan fai rusul alaikum ashwazun min narun wa nuhasun fala tantasiran wannan ayan alqur'ani amma annabi ya shigo da shi a cikin jimlan wa'azinsa to ayayin nan fa ayyuha thaqalan aljannu da mutane kenan rannan fa za a kan muku kuma a aiko muku da shiwazun minna ainihin harshen wuta kenan wani has da kuma darma falatan ta sura ba wanda zai kwace ku ma'ashirin nas inna allaha azza wa jalla lam yakun yahdhurukum ala ma yadhurukum kai يا معاشر الناس إن الله عز وجل لم يكن يذركم على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب يا كمتاني الله فبازيك عليكم با حسيا تنتنشي أتاتي برغربي أتغري دا نغري كم بازي الله بازي نونامك غيب با karka ce za a kyale ku sai wannan ayan alqur'ani ba za a kyale ku haka nan ba sai an tace kuma kamar da aminun shi la tugarbu lan nagarbara ka tankade kenan da abin nan za a jijjiga ku a tantace a fitar kuma musibin da za su fito nan za su zo su ne sai su ne suke tata mu'minin sayyai fitinoni imtihani jarabawi daga lafu garbalan na garbala ma'ashirin nas innahu ma min qaryatin illa wallahu mulkuha bitakdhibiha wa kadhalika yahlukul qura wa hiya zalima kama dhakara Allahu ta'ala wa hadha imamukum wa waliyukum wa huwa mawa'id wa huwa mawa'idul lahi wallahu yusaddiqu wa'ada to ya ku mutane ku sani ba wata alƙarya face Allah mai halaka ta ne saboda ƙarya ta ƙaryata wanda ta yi to haka nan kuma Allah ke halaka alƙaryu to alƙarya in ta yi zalunci kamar yadda Allah ya faɗa to haka wannan ku imam ɗinku ne kuma waliyinku kuma shi Allah gare ku kuma Allah fa zai gazgata alƙawarinsa yawa zai gazgata alƙawarinsa wato ma'ana jaraba za ta zo wanda ya ci ya tsira wanda bai ci ba kuma ya halaka halas ma'ashirin nas qad dalla qabrakum aktharul awwali wallahu qad ahlaka al awwalina wa huwa muhlikul akhirin ya ku mutane kafin ku an halaka da yawa nan magabata to kuma Allah mai halaka Allah da ya halaka na farko zai halaka na ƙarshe معاشر الناس إن الله قد أمرني ونهاني وقد أمرت عليا ونهيته
ya ku mutane Allah ya umurce ni ya hana ni ni kuma na umurci halin alina hana shi fa ilmul amr wan nahyi min rabbihi azza wajal to ilmin umurni da hani daga wajen Allah da kaji to na wajen Allah fasma'u li amrihi taslimu ku saurari umurnin sa za ku kubuta wa ti'u ta tudu ku bi shi za ku shirya wanta hulina hayi turshidu wanta hulina hayi turshidu ku hanu daga hanin sa abinda alin nan ya hana ku to za ku shirya wasiru ila muradihi ku bi muradin sa abinda yake so wala tatafarraqu bikum as-sabila an sabili kada hanyoyi su rarraba ku da hanyar sa ma'ashirin nas to za mu tsaya annan insha Allah ina jin mun yi rabi insha Allah saura sai bayan an yi sallah magarba da isha an yi bude baki sai mu cike sauran kudban annabi sannan da dan wayansu ta aliƙoƙi sannan da ziyara da addu'a da tafiya gida wa sallallahu ala muhammadin wa alihi at-tahirin